So mai sauraro a yau dai muna ɗauke da wannan babban dalilin da ke haɗa mawaƙi Dauda Kahutu Rara da manya-manyan 'yan siyasar rigima a wannan faɗin ƙasa tamu ta Najeriya gabaki ɗaya. So mai sauraro yanzu haka mun ɗauko cikakken wannan rahoto za mu kama shi a wannan tasha tamu domin ka tabbatar da dalilin da yake haɗa mawaƙin Dauda Kahutu Rara da manyan 'yan siyasa rigima a cikin ƙasa tamu ta Najeriya. So mai sauraro dan Allah in wannan shine kofar shigowar ka wannan tasha tamu mai suna Kannywood Blogger TV na farko ya kamata a ce ka daure ka dangula mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun dora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kannywood Blogger TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel din tamu mai dimbin albarka. So mai sauraro kamar yadda kuka sani da mawaki Dauda Kahutu Rara mawakin siyasa ne babba wanda ya shura kuma sannan ya suna a fadin kasa tamu ta Najeriya wajen yin waƙoƙin siyasa da kuma waƙoƙin aure da yake a baya, amma yanzu ya fi kauri a waƙoƙin siyasa, inda kuma mawakin Dauda Kahutu Rara yana yin suka da habaice a cikin waƙoƙin sa, abinda kuma mabiya yankin siyasa ba sa kauna kenan. Mabiya 'yan siyasa da kuma manya-manyan ƙasa tamu ta Najeriya inda suka ji kayi waka ka zagi mai gidansu ko kuma ka taba musu wani bangare wanda ba su ji daɗi a tattare da mulkin da suke gudanarwa ba a wannan waka, ko kuma ka ci mutuncin jagoransu ko wani abu, to tabbas su mako ba za su kyale ba, sai a nemo wani mawakin ya martani zuwa wancan bangaren. Su kuma mabiya yankin sai kaga an fara sa'insa ta sada maganganu tsakanin wannan mabiya yanki da kuma wannan mabiya yanki. Kamar da kuka sani dai mawakin Dauda Kahutu Rara shine mawaki babba a yankin siyasa na ƙasa tamu ta Najeriya gabaki ɗaya, inda kuma in dai waka ake so ta siyasa yanzu ana neman mawakin Dauda Kahutu Rara domin ya zo ya gwangwaje cikakkiyar waka ta siyasa in ana bukata. To hakan ne ya jawo mawakin Dauda Kahutu Rara yana yin wannan habaice da suka, hakan ne ke kure mabiya yankin siyasa. Amma kuma manyan ƙasa tamu ta Najeriya za ku gansu ne suna rikici a zahiri, amma kuma a baɗili ba hakan bane ba, kawai banga ce ta siyasa. Su kuma abin da yaran bangare da bangare na siyasa ba su yarda da shi ba, su ne kuma ba su fahimta ba, sai a fara gaba a tsakanin talaka da talaka, alhalin su kuma manya-manyan 'yan siyasan kansu a jone yake. Hakan shine yake jawo cikakkiyar rigima a tsakanin mabiya yankin siyasa. Shi kuma mawakin Dauda Kahutu Rara babban dalilin da sake shiga cikin wani yanayi tsakaninsa da manyan 'yan siyasa, wannan habaice da zagin manya-manyan bangare na siyasa da yake yi, hakan ne yake jawo mai nakasu a cikin tafiyar tashi ta siyasa. Shi yasa za ku ga mawakin Dauda Kahutu Rara yana yin farin jini a wani yanki, daga baya kuma sanda ya dawo ya bakin jini a wannan yankin, saboda mawakin Dauda Kahutu Rara tashi yake yi daga wani yanki sannan ya jira a wani yanki a wakan nan da yake gudanarwa ta siyasa. So mai sauraro me ra'ayin ka tattare da wannan bidiyo da muka maka? Ya kamata a ce ka turo mana sakonka ta hanyar zuwa kasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuwa muna yin duba da sakonnin ku da ku saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun dora maka bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyartar wannan channel din tamu mai suna Hausa World News TV domin Kannywood Blogger TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar ta Kannywood.